Alaikum salam. Sannu. Yawan sanu. Ya kuke? Lafiya kana. Ya ranan nan. Lafiya kana. A suna na Ado. Nan family house ɗin mu ne. Ya kyau. To cikin ikon Allah jiya dai muka dawo ƙasan mu ma. Iya. Yanzu na dan fito ne da naga kun burge ni wallahi. Allah mu ba za ku damu ba. Dan gaya mun sunayen ku ko saboda wata rana. Jamila. Hafsa. Wow. Sunan kanwata ko kenan Hafsa. Ya kuke? Lafiya. Ina za ku je ne aka? Na mu dan shiga gare ni. To in ba damuwa akwai mota kai kuma. Ina kaka da mun gode. To da Allah ki hakuri mana. Da Allah dan in ba za ku damu ba. Bari dan ba ku kati ko za ku neme ni. Hawa, ki karba wata rana zai yi amfani. Kenan nagode. Sai na ji ku. Kawana? Na'am. Gani nan fa kuma zai kawo ta. Da gaske? Haka nake gani. To, ai muna da lambar sai mu ga da kiran shi magana. Kuma ki da mu yi sauri. Mun ba sauri ba kai ba wayannan sai mu samu sun rufe shagon. Wallahi kuwa. To, ku ta je mu dan duba. Sannu mana. Yawan sannun ku da. Da Allah, wallahi mun dan ajiye mota ne. Ko kuma mun yi motar ta tashi take. Ayya, ina ga barin magani kuma kun yi ki bai tashi ba? Wallahi me yake ya tashi. Ayya, barin in kira ina tunanin kin so lokaci. Kan yi ki mu ji yanzu. Gaskiya to ina tunanin wannan matsalan babba ce. Kuma gashi za ku je wani waje ne ko? Kuma sauri muke kuma time yana so yi. Barin kira wani bakanikin gidanmu. Ta gane ko ka dan zo nan baya. Wallahi gashi wata mota ce ta dan samu matsala. Allah dan Allah ka zo ka dan duba shaf shaf. Shaf shaf dan Allah ka zo da sauri da Allah. Shaf shaf da Allah. Yawwa. Ku ya kuri da Allah gashi nan zuwa fa. Wani bakanikin gidanmu ne ma. Sorry just a minute. Dalla kai tun ɗazu ina ka shiga ne da Allah, ya sauri da Allah. Aka ga in kuka kira mu har wani daɗi muke ji wallahi. Da Allah motar nan zaka dan duba mu. Okay. Sauri da Allah ta lalace kuma za su je waje. Ka dai gama wancan aikin ko? Na gama. Motar ta tashi? Ta tashi. Kawata. Wannan yanzu na muka bar shi ba. Audu yake ko Abdu? Ba shi bane wannan? Eh. Ba shi ne. Ha baki dan Allah ki kare mar kallo. Rigan fa da ya sada zanne ita ce fa. Bata ganta ba? Ya, Komai normal? normal. Na ida da kai ka iya gyara amma akwai shakiyanci da kanci. Ni sauri da Allah kai kin mana. Shine ina ga miki shine da ni. Me? Ke ban san iskanci da Allah kai sauri mana sauri suke za ka fita ya za ka magana. Ado, Kun san shi ne? ɗazu nan mu faɗa da shi a nan har cewa ya nuna mana wani gida nan baya wai family house ɗinsa ne. Shi wannan adan? Shi dai wannan Ado. To ba ma da katin da Ya ma ba da compliment kai. card. Complimenting ka kuma? Katin da ya ba. Kada Allah mun shigo da Allah me? Ha? Wannan ya complimenting ka dina ne kai? Shi ya ba da shi ya ba mu shi. Ina wale dina take?